Allah taimake ka. Allah ya baka yawan rai na kawo ƙarar lami ɗani. Shanunsa sun shiga gona ta sun lalata min amfanin gona. Ka ji ko? A je a kira mu Lamido. Allah ya baka yawan kwana ranka daɗe. Buba yana ƙararka, me gaskiyar lamari? Su shanu dabbobi ne, ba su da hankali irin na mutane. Ballantana su bambance tsakanin shuka da ciyawa. Da zarar sun kubuce daga hannun mai kiwo, za su iya aikata kowace irin barna. Don haka ina mai bada haƙuri. A shirye nake da duk hukuncin da aka yanke zan ɗauka. Buba, nawa ne asararka? 32,000 ne ranka yaɗe. Amma tun da ya amince da laifinsa na fahimta duk kala hukuncin da aka yanke daidai ne zan karɓa ranka yaɗe. Jin daɗin Lamido bai musa ba. To ni zan biya masa 16,000. Na gode kwarai da wannan hukuncin kuma ina mai bada haƙuri. Bai Allah bai. Ba kai da laifi da biyan kuɗi. da Fulani da Hausawa duka abu ɗaya ne. Idan ɗan Fulani ya laifi ba duka Fulani ne mutanen banza, wanda ya laifin shine mutumin banza. Haka Hausawa ma shi wanda ya laifi a cikin Hausawa shine mai laifi ba duka Hausawa ba. Haɗin kai da zaman lafiya da juna shi ke kawo adalci. Saboda haka shi kuma adalci baya samuwa sai an bawa mai laifi laifinsa, an ba mai gaskiya gaskiyarsa. Ina Buba. Gani nan na kuma gode Allah ya saka da alkhairi da wannan bayani da ranka yaɗe babu abin da ya ƙara ɗaga min hankali ya kuma burge ni da kace tsakanin Fulani da Hausawa duk abu ɗaya ne. Lalle na gamsu da wannan kuma wannan kuɗi da aka biya ni ma na yafi. Allah ya ma albarka Buba. Assalamu alaikum dan uwana. Wa alaikum salam dan uwana. Allah ya saka da alkai mun gode Allah ya saka da alkai Allah ya saka ba komai mun yafi juna na gode ni ma kwarai Allah ya ƙara haɗa kanmu na gode kwarai da gaske An sallama kowa.